أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin kaɓaki da zuma. Mutum ya ga kaɓaki ya ga zuma a haɗe a lokaci ɗaya, an haɗa su a guri ɗaya. Shi kaɓaki na zuma a watan a ce ko kuma a ce zuma ce ta haɗu da darɓa kuma aka yi kaɓakinsa aka kawo ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko shafi na 53 babu ta'i babi da yake magana akan harfa ta'i yake cewa shi kaɓaki da zuma a cikin mafarki abu ne mai kyau sosai, kuma dalili ne da ke nuna cewa lallai haƙiƙa Allah maɗaukin sarki zai tausaya wa mutum. wanzan alaikun manna wasalwi kulu min ɗaya ba ta mara zaƙanakun a cikin baƙara a sura ta 2 aya ta 57. sau da haka wannan aya ita malaman basira mafarki su imamu daniyal jafaru sadiki muhammadu bin sirina muhammadu bin shahina Shafi Gani Annabulsi shi abubakar bin muhammad hujjatul muhaqqiqin abul abbas da sauran suke nuna cewa duk wanda ya mawarkin kaɓakin zuma da darba lalle mai yiwa Allah zai taimaka masa, zai tausaya masa kamar yadda Allah ya tausaya mutanen da kisa wannan ayat ta kawo. Jama'a muna yi makwa fatan alkhairi. Assalamu alaikum. Masoyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi